Barkanku da zuwa wannan tashan. Yau a cikin karatunmu za mu koyi topic subject ɗinmu shine chemistry, kuma topic ɗinmu za mu koyi separation techniques. Menene separation techniques? Separation techniques shine wato wani dabaru ne da ake amfani da shi gurin raba abu biyu wa'anda suka haɗu, wato tsince shinkafa daga cikin tsakuwa. Yawa duk wani abu wanda shi wannan ba jinsin shi bane ana so a cire shi, kamar a ce ruwa ne, gishiri ya shiga cikin ruwa. To idan gishiri ya shiga cikin ruwan nan, bayan ya narke ma sun haɗe kenan ruwan gishiri, to za a iya cire gishirin daban kuma za a iya cire ruwan daban idan muka yi amfani da wannan separation techniques din. Shi separation techniques din yana mana bayani ne akan yadda za ka yi ka cire duk wani abu gurɓatacce daga cikin mai kyau, ko kuma mai kyau daga cikin gurɓatacce. Misali, idan mutum yana so ya yi tuwo, yana son garin shi ne mai laushi, ko zai yi amfani da rariya domin tankaɗewa. Kun ga ya cire mara laushi a cikin mai laushi kenan ko? To misali suna da yawa, shine aka wannan separation techniques din. Menene kalmar separation? Separation shine rabawa, techniques kuma shine wato hikiman da za ka yi ka raba abin. Yawwa to misali number 1, za mu je ga example number 2, types of separation techniques, wato rabe-raben separation techniques kenan. Number 1, sieving. Shin menene sieving? Da kun ji an ce sieving, me ake nufi? Wato sieving shine tankaɗe kenan, tankaɗe. Kaman ku mata masu yin tuwo kuna amfani da rariya gurin tankaɗe garin tuwo ko? Ai wannan kuna son mai laushi ne a cikin mara laushi, za ku cire mai laushi daban sai ku cire mara laushi daban. To shine sieving kenan. Sieva ita ce rariya, sieving shine kuma tankaɗen. Yawwa to shi wannan sieving din a exam da su iya tambayan ku wani kamfani ne suke amfani da sieving separation techniques gurin aiki da su. Kamfanin da za ku ce suna amfani da sieving shine a kamfanin gari ko kuma garin tuwo ko kuma garin rogo, da suna amfani da wannan. Wato a kamfanin ko Diamond and Gold Industry da soil sample suna amfani da wannan. Sai number 2, wato magnetization. Magnetization. Wato shi wannan magnetization din ne wani separation techniques ne da ake amfani da mayan karfe. Da kun ji an ce magnet, ana nufin mayan karfe. Da mayan karfe ake yi gurin a cire abin da, misali misali kaman kusa ne, irin ƙananan kusan nan sai suka shiga cikin shinkafan da za ku girka, kuma kusoshin suna da yawa. To kun ga ba sai kun sha wahalan tsincewa daidai da daidai ba, kawai za ku ɗauko mayan karfe ne. Idan ku ɗauko mayan karfe sai ku kawo shi saman shinkafan, ku dinga yawo da shi haka, kuna yawo da mayan karfen haka a jiki a ɗan kusa da shinkafan. To su kusoshin za su dinga tsalle suna hawa jikin mayan karfen suna makalewa. Kun ga an cire kusa kenan daga cikin gari ko kuma daga cikin shinkafa. Yawwa shi ake amfani da shi. Da fatan kun gane. Idan ma ba ku gane ba, duk mai tambaya zai iya yin tambaya. Sai number 3, na uku kenan, wato flotation.
flotation, flotation shine yanda method din da kuke jika garin rogo idan za ku sha. za ku zuba shi a cikin ruwa, shi mai dattin zai taso sama, shi kuma mai kyan zai kwanta a ƙasa. Kaman ko wake ma kuka zo dafawa in ka zuba za ku ga mai kyan mara kyan yana tasowa sama, shi kuma mai kyan yana kwantawa ƙasa. To sai ku karkatar da shi ku tsiyayar da shi, wannan tsiyayarwan da kuka yi tsiyayarwan mara kyan nan shi ake kira flotation. Yau sai number 4 sublimation. Menene sublimation? Sublimation shine idan abu yana cikin matakin solid to zai koma gas ba tare da ya passing through liquid ba. Gane kamar misali a ce kafir, kun san kafir ai ba solid bane. Idan aka ce solid ana nufin abu mai tauri. To idan kuka ajiye shi a ɗaki za ku ga a hankali yana ƙara ƙarami har nan da nan ma kun neme shi kun rasa, ya tafi kenan, wato ya koma gases kenan, bai je solid ba, bai zama ruwa ba, kawai ya koma iska, ba ku gan shi ba. To wannan komawan da yi shine sublimation. Sai misali na biyu kaman wannan shine ma ainihin ingantaccen misali wanda za ku gane kawai. When a liquid subsides a high temperature it is going to gaseous state without passing the liquid state. Yawa shi ake kiran sublimation. Sai number 5 shine filtration. Filtration wato shi wannan filtration din shine yanda ake amfani da abin nan filter paper. Gane filtration shine yanda za ku yi amfani da filter paper, wato misalin filtration shine idan aka sami filter paper, da ke wannan misalin zai fi kyautatuwa idan aka shiga lab gaskiya, amma dai yanzu bari muku listing din su, maybe wata ran idan muka shiga lab za ku fi ganewa sosai. Amma dai ku san shi ma wannan yana daga cikin types of separation techniques. Sai na shida decantation. Decantation shi ma dai kaman fluidation yake, wanda decantation shi ma din dai za ku zuba abu ne a ruwa, idan ya taso sai ku karkata ku zubar da shi, ku zubar da mara kyan kenan, sai mai kyan ya zauna a gurin ku. Sai evaporization. Number 7 evaporization. Evaporation wato shi evaporation din nan shine idan har kana tafasa ruwa za ka ga ruwan yana ta tausa yana konewa. To wannan konewan da yake yi liquid ne yake tashi sama sai koma
zai tashi sama sai ya koma gas kenan sai ya gudu. To nan guduwan da yake evaporation wato ya yi evaporate kenan ya tashi, za ku zo ku ga kuna tafasa ruwa a yanda kuka sa ruwan daban a yanda za ku same shi daban, wato waɗansu daga ciki sun tashi sama kenan sun zama iska sun tashi sun yi fly over. Yau to a cikin wannan bidiyon dai za mu tattauna guda 7 ɗin nan ne, sauran za mu ɗauka step by step. Mu da abin da muke so da ku shine ku danna mana subscribe, sannan ku yi following ɗinmu a Facebook da Twitter da abin nan da YouTube, ku yi sharing ɗin shi, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode, sai mun haɗu a lesson na gaba.